Allah gyara ya wayi Allah gyara As-Samad Allah gyara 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 Allah maliku rayuwar nan tana ban tsoro sai daga mutum kai baka yin ta tashi amma shi rayuwar ka ce ka duba yayi dan adam abin tsoro ina ce dan adam abin tsoro ne dai dan adam ka cin zalina ka man duniya ba yin shi da wayo rayuwar ka ta sauya ne abin yana kauya har da birane kowa ya fi sanya zan ka zaune ba aikin yi kullum sai zaune ka duba gidanku in har baka da yan canji ko shawara da kai ba za a yi ba idan malam ka tashi ka nema nemi na tankacin dare bai yi ma karshe ne ba zai kyawu ba yan kuma duniya suka sa a gaba arzikin su su dangin matan su suke ci sun kullum ka zo gun su neman gika yau da gobe sai Allah yau da gobe sai Allah wai su ba za su ma hanyar samu ba sai dai kullum su ba ka jika wai ita ce soyayya wasu su kuna cicijewa wai dan karagan su ma bale ayi roko in kira ake fa ba su tagawa wai su tunani su kiran da lalura ne rayuwar ga ta sauya wallahi rayuwar ga ta sauya dan wanka ya zama lalura gare ka wai shin duniyar nan ina zaki da mu Allah gyara ya wayi Allah gyara As-Samad Allah gyara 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 Allah maliku kabar mu da hali namu an da an muka karba da masoyinka dan Allah na hakatan mu baban Fatima macecin mu baban Abdullahi gwarzon mu annabin mu kai ne madirar mu dauka kaniya Allah ka dauka kamar ta Allah soyayyar ka da mai maka Allah gyara ya wayi Allah gyara As-Samad Allah gyara